Rahim, kamar yadda muka alkawari a rana ta biyu za mu karanci me yasa za ka iya koyon Python wajen kirkirar fasahar software, me yasa shi kadai ake fi damuwa da shi fiye da sauran su high level language. So daga cikin abubuwan da zai sa Python kawai za mu ɗauka mu koya shine shi Python yana da saukin koyo gaskiya wajen duk wanda ma bai taɓa yin programming ba, idan yanzu zai koyi programming idan ya fara da Python to zai sami yare ne mai sauki wajen fahimtar shi, saboda shi yaren yana amfani da wasu kalmomi da suke kama da turanci. So idan ka zo yin shi zaka ga Allah da yana da saukin fahimta, ba ya involving more of programming bane da sai kana da fasahar gane programming kafin ka gane shi. Sannan ana rubuta shi da gajerun codes ne masu saukin fahimta. Idan muka zo kwatankwacin sauran programming language za ka ga wani programming language an yi lines of code da yawa idan ana so a rubuta wani program ko software, amma a Python sai ka ga dan layi dan kaɗan ɗaya biyu uku an riga an isar da shi. Sannan abu na gaba shine za mu gani cewa shi misali yanzu muna duniyar da fasaha ta kirkire da sauransu, abin da ya shafi machine learning ko as artificial intelligence da su robotics da abin da ya shafi data science, wanda duk mun san fasahohi ne da yanzu suke cin kasuwarsu, suke kan gaba kan kowace ma irin fasaha. Misali yanzu idan muka ɗauki maganar moto mai tuka kanta, irin su abubuwan da ya shafi kana rubutu ka iya maganar ka ga an samu fasahar da take iya ɗaukar maganar ka ta yi rubuta shi ta rubuce. Sannan an samu fasahar su language natural language processing su da sauransu. za mu kalli yadda hoto ma yanzu idan ka gani za ka iya samun fasaha ta kai da za a yi amfani da hotuna a kirkiri videos da sauransu. to duk wannan ya shafi abin da muke yi nufi da su machine learning da su artificial intelligence. so su kuma su wannan fasahohi ne su ne suke kan gaba a yau akan kowace fasaha da ake da ita a cikin zamanin mu na yanzu. kuma shi Python yana taka muhimmiyar rawa a waɗannan fannonin fiye da sauran programming language. to shi sa aka fi ba da muhimmanci ka iya sanin Python idan kana son ka sami ilimi mai zurfi akan abin da ya shafi waɗannan fasahohi. sannan yana da sauki wajen running da sauransu. idan muka zo za mu kalla abubuwa da dama da suke ciki. sun Allah yadda abu na gaba shine za mu tafi a bidiyon mu na gaba shine za mu kalli to ya za mu fara amfani da fasaha ta Python, ya za mu fara rubuta programming language mu a cikin yaren Python insha Allah.